musulunci babu wani biki ba wata sanarwa ba wata nafila ba wani abu ko kadan na murna ko fatan alheri wanda yazo a cikin musulunci dangane dan an shiga sabuwar shekara ba wata kalanda ba za a buga ana ta musulmi murna ko kuma wani ruwa na shekara ana yawo ana ainihin bawa mutane rubutu ko makamanta haka dan haka duk waɗannan abubuwa da ainihin mutane suke makalewa da cewa mutum ya tsaya ya dubi menene ya a shekarar bara menene